Ƙungiyoyin NUT da NANS sun fara duba yiwuwar rufe makarantu a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne bayan sace yara kusan 300 a makarantar GSS Jangebe. NANS ta ce gwamnatin tarayya ta gaza, shugaban NUT ya ba da wasu shawarwari. Ganin yadda ake fama da garkuwa da satar yara da ma'aikatan makaranta a wasu ɓangarorin Najeriya, an kai ga fara maganar rufe wuraren karatu. Jaridar Bengal ta rawaito ƙungiyar malamai na ƙasa wato NUT da kuma NANS ta ɗaliban Najeriya duk suna cewa abin zai kai ga rufe makarantu. Ƙungiyoyin sun yi hira da jaridar inda suka bayyana cewa muddin rayuwar ɗalibai da malamai suna fuskantar barazana za su garkame duka makarantu. Shugaban NUT Dr. Mike ne ya ce da alamu akwai wasu da ke ƙoƙarin hana yara zuwa makaranta. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.